Ku biyo mu ku ji yadda rigima ta kasance tsakanin ɗan adaidaita mai opay da fasinja. Ɗan adaidaita fasinja ne ya ɗau wayarsa sai ya danna neman mai opay. Sai suka nuna mar 1 fasinja ko 2 fasinja ko kuma drop. Wannan bawan Allah sai ya danna drop. Da ya danna drop sai suka haɗa shi da mai adaidaita sahu. Mai adaidaita sahun nan sai ya kirawo shi. Bayan ya kirawo shi sai ya zo sai suka haɗu. Kai ne? Eh ni ne. Guri kaza? Eh ni ne wane. Sai ya hau babur suna ta tafiya tiriyan. Amma muna tunasar da ku jama'a, ku ɗan yi ƙasa da wannan bidiyo da kuke kalla, za ku ga wani guri ja an rubuta subscribers. Ku taɓa mana subscribers, kana za ku ga ƙararrawa sai ku taɓa mana. Da mun ɗora abu irin wa'annan na faɗakar da ku za ku gani. Sannan kuma idan ya burge ku ku danna mana like. To ina ba ku labarin nan, suna tafiya sai mai adaidaita sahu ya kai wannan fasinjan. Bayan ya kai shi ya samu guri ya faka ya ajiye shi. To wannan fasinjan babu kuɗi a wallet ɗinsa. Da babu kuɗi a wallet ɗinsa sai ya ce da mai adaidaita sahun nan, yanzu ba kuɗi a jikina, ka tafi kawai. Zan samu wani mai adaidaita sahun nasa zai tura min sai na yi ma pay. Tunda kun san in dai baka yi mutum pay ba ka ƙara neman fasinja da wannan ɗinka ba. In dai baka biya mutum kai ma pay ba, to ba ka ƙara kiran fasinja ba. To sai mai adaidaita sahun nan sai ya yarda da wannan magana sai ya tafi. To da ya tafi, to shi kuma wannan bawan Allah account ɗinsa ya fi guda 20. Haka yake yi wa masu adaidaita sahu. To don haka wannan akan masu adaidaita sahu ne. In mutum ya ce zai tafi daga baya zai muku pay, kar ku yadda. Kwara ku tura ma kuɗin a wallet ɗinku, in ba shi da yawa ya muku pay, ƙaruwar ku ce. Amma wani yana da account ya fi guda 50. In ya tafi zai canja wannan, in ya tafi zai canja wannan. To shi dai a takaice wannan mai adaidaita sahun wuni aka yi ana maraka. Aikinsa na wunin ranar tun safe yake aiki da opay. Amma duk wanda ya sauka aka yake mar. Yanzu yana nan ya ce mai musu da wayarsu zai ya faka, ya ce aikin wuni guda tun safe ya dinga ƙona mansa yana kai fasinja, amma ba wanda ya mafe ko mutum ɗaya. To don haka wannan ƙalubale ne ga ku masu adaidaita sahu. Sauri ka cire mana.